Adam bana gabanan da aka taka tsakanin bahagon biyu daga bangaren kudu da samaina garko kurma kuma daga bangaren kudu kurma shine daga bangaren kurma da an taka kamar da kuma ya ce wallahi wallahi garko kurma garko kurma bahagon biyu na samaina kaina kamena azali ne kurma Muna
muna tare da Misbahu Dan Kano mai yuto, muna tare da Jamal, muna tare da Injiniya Jamilu, muna tare da Lari daga Katsina ne san ne dan Sokoto TV, muna tare da Sani na gidan dare Bishiyan Dan bici auta na isha
Wanga di bubeta la kubeta la bawa wala. Relax. La ilaha illa Allah. I'm busy. Ina aljanna.